sai gaba ta gaba wal batinu kuma shine na boye, wannan ma ya dauki ma'ana guda biyu. Ma'anan shine na boye shine Allah subhanahu wataala idan mun duba yanda ya halittunsa baki daya, mu dauki misali matan daga ƙasa baki daya. Akwai halittun da Allah subhanahu wataala bai yi musu ido ba, za ga mu muna ganin su ba sa ganin. Kamar misali tana, bincike ya tabbatar tana ba ta da ido. To kaga tana ai halitta ce. Yanzu ita tana tana kusa da kai, kai kana ganin ta, ita fa ba ta ganin ka. To a tsaya na. Kai kuma aljani yana gurin, yana ganin ka, kai kuma fa ba ka ganinsa. To shi kuma aljanin mala'ika yana gurin, mala'ikan na ganin aljanin da kai da kuma tanan, ko kuma dukan ku ba ku ganin mala'ikun. To shi kuma Allah fa to yana ganin duka baki ɗaya. Kaga sai zama shine batin, shine kololuwa baki daya. Idan wancan ya boyu daga idan wancan, wancan ya boyu daga idan wancan, to Allah subhanahu wataala shi kadai ne boyayye da duk wani ido kuma baya ganin sa, kuma shi yana ganin kowa. Suratul An'am aya ta 103, la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful kabir.